Bari mu bude taskar rahotannin namu a Najeriya inda a jiya kasar ta shiga jerin kasashe 12 a fadin duniya da suka samu bullar sabon nau'in cutar corona da ake kira Omicron. Cutar wadda ta fara bulla a Afirka ta Kudu ta shigo Najeriya ne ta hanyar wasu matafiya guda biyu da suka fito daga kasar ta Afirka ta Kudu. Kuma ya zuwa yanzu hukumar dakile cututtuka masu yaduwa ta kasar ta tabbatar da samun mutum na 3 da ke dauke da cutar, kamar yadda za ku ja wannan rahoton da wakiliyarmu Shamsiya Hamza Ibrahim ta aiko mana daga birnin tarayya Abuja. A jiya Laraba ne hukumar dakile cututtuka masu yaduwa a Najeriya NCDC ta sanar da cewar an samu ƙarin mutum ɗaya daga matafiya biyun da suka shigo Najeriya daga ƙasar Afirka ta Kudu a makon da ya gabata, waɗanda tuni gwaji ya tabbatar suna ɗauke da sabon nau'in cutar corona na Omicron da ke da saurin yaduwa. Shugaban hukumar NCDC Dr. Ifedayo Adetipa ya yi ƙarin bayani kamar haka. Ba abin mamaki ba ne idan muka samu wasu ƙarin mutane waɗanda suka kamu da wannan cuta yayin da muke tattara sakamakon bincikenmu, kuma haka abin yake a ko'ina a faɗin duniya. A duk sa'i adadin na ƙaruwa a ƙasashe da rahotanni suka nuna an samu uluwar cutar. Muhimmin abu shine muna ƙara sa ido akan lamura, musamman ma akan matafiya da abubuwan da ake shigowa da su cikin ƙasar, da kuma tabbatar da an bi matakan kariya. Darakta mai kula da tsare-tsare a hukumar lafiya a matakin farko a Najeriya, Dr. Abdullahi Bula Magarba, ya yi ƙari da cewa mu matsayin da muka ɗauka a Najeriya shine lalle mu tabbatar da cewa mutane sun ɗauki rigakafin nan da muke bayarwa, kuma duk wani wanda zai shigo Najeriya ko ma daga kowace ƙasa ce daga duniya, to lalle sai sun nuna mana shaidar cewa ba sa ɗauke da wannan ƙwayar cuta, sun yi wanda ake cewa PCR test kwana 2 kafin su shigo Najeriya. Wannan dole ne, sannan kuma bayan sun shigo Najeriya za mu yi test da ake cewa PCR shi ma, da bayan mutum ya yi kwana 2 a Najeriya sannan kuma ya yi kwana 7 a Najeriya. Sannan kuma duk wanda zai fita daga Najeriya zuwa kowace ƙasa, duk ma da matakin da kasar ta dauka, inda daga Najeriya zaka fita dole ne sai ka nuna shaidar cewa an maka wani cikakken rigakafi daga Najeriya. To duk da matakan tursasawa jama'a da gwamnati ta yi na cewar mutane su yi allurar rigakafi, har yanzu akwai waɗanda suka ce ba za su yi ba, yayin da wasu ke yi ba don son ransu ba. Ga dai wasu 'yan Najeriya. A gaskiya ni ban yi ba, kuma ban yi tunanin kamar zan yi ba gaskiya, saboda ni a yadda na sani duk wasu vaccine ko da ake babbayarwa akan yi gwaje-gwaje akan dabbobi daban-daban, kuma yakan dauki dan shekaru haka ana yi saboda a tabbatar cewa bai da illa nan gaba. Ma shi wannan allura na corona cikin shekara guda aka ce an fito da magani, kuma haka gashi yana mutane ana ta complain din wasu illoli da yake musu. To ni ko iyali na ma gaskiya ba zan bari su yi ba. Misali da Allah dai na yi, amma dai ba wai na yi shi dai kan daɗin rai ko raina yana so ba, a'a, saboda na ga yanzu yanayin abu ne da an yi ta ba mu tsoro, an ce yana kwasan abubuwa da dama, an ce yana hana haihuwa. Kwararren likitan kare lafiyar al'umma Dr. Adamu Ɗanladi Dawud ya bayyana mahimmancin karɓar allurar musamman ma a wannan lokaci da ake fuskantar canjin yanayi. Gashi za mu shiga lokacin sanyi, hunturu, iska da ciwon tari yakan yi yawa, da mura da masassara. To abin lura dai har yanzu shine mu a Najeriya duka wanda suka karbi allurar rigakafin COVID-19 din nan har yanzu ba mu kai miliyan 7 ba. To babban hatsari ne a gare mu, domin population din mu duka a Najeriya ana cewa fiye da miliyan 200. In fiye da miliyan 200 mutane suka dauki lamba ba mu kai miliyan 7 ba, to gaskiya akwai hatsari sosai, domin bai isa ma a ce za mu iya kare junanmu daga ɗaukar wannan cutan ba. A jiya ne dokar hana ma'aikatan gwamnati a Najeriya shiga ofis yakan kama idan har mutum bai yi allurar rigakafi ba. Kuma tuni hukumar NCDC dai ta shawarci 'yan kasar da su yi amfani da damar da ake da shi don yin allurar rigakafin don kare kansu. Shamsiyya Hamza Ibrahim, muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.